duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah ka karanta suratul fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Karka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai karka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su dagacin gari kunama ta harbe shi ko miciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq. Na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kunki to shikenan mu ma shikenan. Yaya? Suka kawo raguna 100. Aka je sai tofa wa dagacin gari me? Suratul Fatiha. Ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba. Kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzan Allah sai manzan Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka. To ku raba ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a kun ga suratul Fatiha din nan tana da power kwarai da gaske amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha ga littattafai biyu zan gaya. Madarijus saliki fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.